Assalamu alaikum, ga wata 'yar shawara. Idan kana ganin yanzu baka da kuɗin siyan kaya masu kyau masu tsada na alfarma, gida ne, mota ne masu kyau irin su G-Wagon, idan har ka ga wani yayi posting ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, kaya masu kyau irin latest ɗinkuna, mota ne, gida ne, so kar ka saki ba kai following waɗannan pages ɗin ba, don ba abun mamaki ba ne cikin lokaci ƙanƙani wasu alas su shigo masu kauri. Idan har Allah ya sa kuɗin suka dira, to already dama ka yi following waɗannan pages ɗin, kawai za ka bi ne ka shiga kai ta selecting kayayyaki da irin gidan da kake so ka gina, da mota irin wacce kake so, kawai sai dai kawai ka fara making transaction, kawai kana ziyartar wuraren, kana zuwa ka je ka siya abin da kake so, already dama ka yi following ɗinsu. Amma idan kana kallo kana wucewa da ka ga hoton gida mai kyau ba kai following ba, ka wuce, ka ga hoton page da ake posting kaya masu kyau ka wuce, to ran da kuɗi suka shigo duk sai ka rasa ina ne ma na ga wannan kaya.